Ƙungiyar kawo ci gaban arewacin ƙasar nan ta yi kira ga samar da cin gashin kai ga majalisun ƙananan hukumomi. Wasu yankin ƙungiyar Farfesa Usman Da'u Aliyu da Malam Ahmad Abdulkadir su ne suka yi kiran a yayin shirin ƙwaryar kira a gidan talabijin na ARTV. Sun yi ƙarin haske kamar haka. To musamman dai abin da ke gaban mu a yanzu ana maganar gyaran tsarin mulki wanda zai ba da ƙananan hukumomi cin gashin kansu na fuskar kuɗi wanda jama'a suna da kyakkyawan fata, amma mun sani majalisar tarayya ita ce ta wannan yunkurin ba zai tabbata doka ba sai jihohi biyu cikin uku, kusan jihohi 24 sun yadda, kuma akwai alamun gwamnoni ba su da sha'awar wannan. Amma maganar shi ne gaba ɗaya kyakkyawan niyya da tsoron Allah ke bukata. Burtaniya ba ta tsarin mulki rubutacce. An ce ya fi waraka uku ba. Ka gani? Shi ma sai dai ka kira shi conventions. Ba tsarin mulki ba ne. Saboda ba dokoki ne bukatar matsalar mu ba. Mu ji tsoron Allah, mu tausaya al'umma, mai aiki na gari. Saboda kowa ya san daidai. Kowa san daidai. Kuma mu sani ita rayuwar nan gaba ɗaya takaitacciya ce. Za a yi a gama. Mutane su ji tsoron makomarsu. Amma hakika muna da ban nauyi. Illa dai kawai kowa ya kokari. Fatan NRO ita kungiyar mai farfado Arewa shine a dawo da mutane kan hanya, kowa ya kokari ya ba da tasu gudunmawa domin a gudu tare a tsira tare. Ya kamata a ce kowa ya samu yar sana'a da zai yi yadda ya kamata ya zama cewa zai iya rike iyalinsa, zai iya dogaro da kansa, ya san kuma abin da yake cikin saka. Kuma shi local government tana da dama, tana daga cikin abubuwan da su taimaka a ciki. In yau aka ce sun samu zama da kafarsu da kuɗinsu za a ba su, za su iya taimaka mutanen da suke gurin su ba, mutane suke lokar gama ɗin su haka ta yi ba da 'yan ƙananan ƙanan kwangila. Yau in aka baka kwangila kai za ka ci, wani ma abokinka zai ci, wani ɗan uwanka zai samu daga wajenka. Amma ya zama cewa kwangila ba su da kuɗin za su bayar, bayantana kai da lokar gama ɗin ka samu wani abin har kai maka taimaka wuri. It's a chain reaction. Wannan ya samu ya taimaka wannan ya samu taimaka wannan, sai gani an tsira. Amma idan ya zama da cewa gaba ɗaya ma lokar gama ɗin ba ta da halin da za ta iya taimaka kowa, ta taimaka kanta ma babu, saboda ba su da